danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Salam. A ƙoƙarinmu na taimakon al'ummarmu, za mu yi ɗan ƙaramin challenge akan coronavirus wato COVID-19. Wanda ya ci za a ba shi kyautar naira 50,000. Sharuɗan challenge ɗin su ne kamar haka. Da fara za ka yi ɗan ƙaramin bidiyo ya kasance bayani ne ko kuma yan drama, amma kada ya kasance comedy. Ka tabbata bidiyon naka ya kasance a mataki 4. Takaitaccen bayani akan wannan cutar ta corona tare da hujjoji da dalilai. Illolinta da illan da ta yi wa duniya da manyan ƙasashen duniya tare da kawo misalai. Alamominta da mutum yake ji idan ya kamu da ita, sannan kuma da irin matakin da ya kamata ya ɗauka idan yana zargin kansa da wannan cuta a ilimanci. Hanyoyin da mutum zai yi wa kansa rigakafi a likitanci. Yadda mutum zai yi bayan ya kammala bidiyon, mutum zai ɗora Instagram. Bayan mutum ya ɗora bidiyon sai hashtag Mubaraki TV ya yi hashtag Muhab Challenge. Sannan sai ya tagin ɗina, ya yi tagin Malam Hamza, sannan sai ya tagin Malam Abdullahi. Ɗan ƙaramin tambihi. Mutum zai iya haɗa cartoon ko kuma motion graphics. Sannan ka tabbata bidiyon naka bai yi tsawo ba ta yadda mai kallo zai iya jure kallonsa. Sannan ka tabbata ka bi uslubin da zai ja hankalin mutane har su iya jurewa kallon bidiyon daga farko har ƙarshe. Abu na ƙarshe dole wannan challenge ya kasance da yaran Hausa. Sannan kuma kada kowa ya manta cewa wannan challenge burin mu a cikin sa shine wayar da kan al'ummar mu, ba wani abu ba kuɗin ba. Na haka muna jiran bidiyoyin ku daga nan zuwa 10 ga watan 4 shekarar 2020. Na haka mun gode, sai mun ji ku. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.